أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ahlul Qur'an. Yan uwa ma'abota bibiyan karatun da yake fitowa daga sahibul tsanga filin fatawa fagen yan satuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa musulmin duniya kafatan gaba ɗaya sallama tare da fatan alkhairi. Na'am. Lalle karatun da aka yi ta jira a ce mun gabatar da shi shine karatu na gaba wanda ya zo da harjin nafsahu. Insha Allah yau za mu sake shi kamar yadda dama muka faɗa ma 'yan uwa, yawan yin karatunmu ko kuma tsaye da lokacin karatunmu yana daga ku ne. Idan muka yi karatu kuka nuna farin ciki, kuka nuna jin daɗi na yau, to gobe insha Allah za mu ƙara. Kuma alhamdulillah wannan sati mun samu wanda suka nuna farin ciki bila adadin dan ba za mu iya ƙirgewa ba. Akwai wanda sun kira mu ta waya, akwai wanda kuma sun mana voice. Na'am. To lallai shi karatun nafsahu da yau ma akwai wani gwani musamman ma ya nemi a sa kai sunansa. Ya gira mun yi doguwar waya ya ce to wai shi karatun nan na nafsahu da ake ta fama a kansa wanda 'yan satu har yau ba su cinye ba. Ya ce to shi dai ba ɗan satu ba ne amma shi zai buge wannan tambayar. Muka ce bismillah, dama kamar yadda dai mun baiwa kowa dama. Ya ce to lallai akwai wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah. Dan satu sai ka rage guda ɗaya. Sai mu koma farko ma dai tunda dai illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya. Kaga an samu biyu kenan. Akwai faqad zalama nafsa cikin sumunin wal mudallaqatu. Kaga an samu uku kenan. Akwai wa yahzirukumullahu nafsa wallahu ra'ufun wa ila Allahi al-masir, sai wa yahzirukumullahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Idan ka higa cikin kulau nan ka samu guda biyu kenan. Ma'ana karatun da shi yayi kenan shine zamu ke yi muku. Idan kuma ka tafi cikin suratul talaq akwai faqad zalama nafsa, to kaga wa izalaqu daya wa zkurullaha biyu, an samu uku kenan. Kulau an samu guda biyu, in ka hada biyar. In ka tafi cikin talaq an samu guda ɗaya, in ka hada guda shida. Shine muka ce gwani to sun riga da sun kare. Ya ce sun kare, muka ce to shikenan ta albarkacinka da yau za mu saki karatun nan 'yan satu su samu, amma ba su kare ba. Amma dama mun ce dama idan aka yi wabasa aka yunkura aka kawo, to mu za mu fiddo da guda ɗayan. Dama kuma mu ma ba yin mu bane, ba kokarin mu bane, yin Allah ne, ba kuma dan mun fi kowa bane. Da haka kakanninmu suka gagara, da haka kakanninmu suka yi shura, da haka kakanninmu suka bada gudumawa a cikin ɓangaren karatun da ya shafi alƙur'ani, musamman lirwat warshu ta Imamu Nafi'i. Ma'ana wajen fitar da loga, tunda karatun alƙur'ani dama tun daga zamanin da aka saukar da shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an riga da an gama shi ta ya cika da surorinsa da ayoyinsa, amma malamai suna ta ƙara bada gudunmawa wajen ware loga da harji. Na'am, to su ma kakanninmu sun yi nasu. Wancan faqad zalama nafsa ana bada su a guda biyu, wa yahzirukumullahu nafsa ana bada su a guda biyu. To sai muka ce me zai hana mu tare su dukan su nafsahun Qur'anin gaba ɗayan fitar da su, sai muka ce guda 7 ne. Na'am, to shi kuma ya fitar da guda 6, kun ga ai ya buge aiki, shi yasa muka ce to yau za mu sake shi sai mu nemi wani karatun a wajen koyon satu. Dama mun ce wabasan ku da yunkurawar ku da kuma dagewar ku ita za ta sa mu ci gaba da karatu. Amma wannan karatun namu na yau zai yi nauyi. Za mu ɗora a YouTube, za mu yanki wani guri mu sa muku shi a TikTok da WhatsApp da Facebook don ku san an yi, amma ku neme shi full ɗinsa a channel namu Sahibu Tsanga a YouTube. Na'am, sai muka ce to ina ya manta da man yakunu alaihim wakila wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidullaha ghafurur rahima. Wannan ita ce ta cikon guda 7, 'yan satu wassalam. Wannan karatu mun gama da shi. Yanzu akwai wakilinmu na Kaduna wanda ya zo daga Kaduna, shine wakilin Sahibul Tsangaya Gwani Nura, wanda state duk da muka ba da wakilai shi kuma shine wakilin Kaduna. Musamman yanzu ya fi kusanci da ni saboda ni yanzu ba a cikin garin Niger nake ba, na dawo iyakar Abuja da Niger. Tsakanina da Abuja yanzu 300 za ta kai ka. Kaga Abuja tana nema ta kwace ni a Niger. Tsakanina da Niger yanzu sai 3000 da wani abu zai kai ka. Kaga yanzu na fi kusanci da Abuja, amma wakilcin daɗin nan yana nan na yanzu ma da aka bani yana nan, shine ake cewa wakilin Niger da Abuja.
ni ne wakilin Niger da Abuja Sahibul Tsangaya, shi kuma shine wakilin Kaduna shi Gwaniman Nura, akwai kuma wakilin Borno, akwai wakilin Yobe, akwai wakilin Gombe, akwai wakilin Kano, haka Sahibul Tsangaya aka karkasa ta insha Allah. Amma kowa a jihar sa za ku gane shine wakilin Sahibul Tsangaya, ba ni zan faɗa muku ba. Idan mutum ya haska kansa ya rubuta ya yi posting da sunan group din, anan za ku gane cewa shine wakilin ta na guri kaza. Ba zan tsaya ina tafa man shan wahala akan su ba, kowa shi zai nuna na kansa. Jiha ta Abuja da Niger ita kadai nake wakilta, shauran kuma su nuna kansu da kansu. Dan haka ya ce akwai tambayoyi da ya taho da su zai yi min, amma kafin wannan tambayar dan Satu dama mun gaya ma za mu ke fitar da wasu logogi wanda a can dama ba a yi su ba, a yanzu ne mu muke fitar da su, ba dan mun isa ba, sai nazarin da mu ma muke tunda mun kakannin mu shi suka yi shura, shine mu ma yanzu muke ta hawa kansa muke yi dan mu fitar. Zaka kawo mana izama din nan mai alif da zal, wadda ba izama ta ce ba, za ka kawo mana kuma izama ita kuma mai alif baki wadda ta yanka. Wannan shine aikinmu na wannan sati. Na'am, man nura wal amru ilaika, sai kai bayanin tambayoyin da ka zo da su a gurguje saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu wani mai risala, shugaban tafiya namu na Sahibul Tsangaya ta ƙasa gabaki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi da gaisuwa da jinjina da ziyara da muka kawo saboda jin daɗi da ƴan uwa ahlul Qur'an suke yi, suke ta godiya, suke ƙara cewa suna jin daɗin abubuwan da ke faruwa. Shi yasa muka ce to za mu kawo ziyara kuma da ƴan tambayoyi wanda bata wuce ɗaya zuwa biyu wanda ake yawan yi mana su akan wannan shiri da ake yi na fagen ƴan Satu. Suka ce to shi wannan shiri sukan so da su ji shin iya a midiya ne ake yin shi ko ana fira a gidan rediyo, saboda su riƙa tarawa su ma su ji su ma yadda za su iya ba da wasu maganganu, su ma su ji wasu maganganun wanda ba su san da su ba. Na'am. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saboda karancin lokaci kamar dai na fahimci abin da kake nufi, ita cancel din waya nafsa bari mu yi cancel ɗinta saboda ita mun gama da ita insha Allah. Yanzu kan tambaya ta kare, sai dai neman amsa ta izama mai alif da zal da kuma wadda ta yanka mai ambaki. Na'am, kamar dai na fahimci kana so ka ce mutanenka na Kaduna suna yawan bibiyar shafukanmu na Sahibul Tsangaya, amma kuma suna so su gane ana program da mu a gidan rediyo ne? Na'am, haka yake wannan. Na'am, haka ne tabbas. Program a gidan rediyo karfinmu bai kai ake program da mu ba, amma idan muka samu wanda Allah ya sa zai ɗauki nauyin da za a program da mu a wannan lokaci, lalle shi ma zai bada nashi gudunmawa, Allah kuma ya cika mar mizaninsa. Insha Allahu muna ta neman Allah ya ba mu ƙarfin da za a ke program da mu, saboda ya fi kai waye. A lokacin za mu ba da tambaya ta Alƙur'ani, a lokacin za a maido mana ita wanda suka ci mu faɗa musu kyautarsu, mu faɗa musu cewar kuma sun ci ya yi daidai. Ƴan Satu a yanke musu shakku su yadda da cewar wannan karatun guri kaza haka yake, wannan ya yi daidai. Wanda kuma alal misali mu aka tambaya, mu kuma sai mu ba da tambaya take yanke a lokacin in sanin mu ya kai. Idan sanin mu bai kai ba sai mu ce su yi haƙuri, sati mai zuwa za mu zo da ita wa fawqa kulli zi ilmin alim. Shi magana akan ilimi babu girman kai babu gazawa, abinda ilimin ka ya kai ka ba da fatawa a kansa, wanda bai kai ba ka ce za ka je ka tambayi malaminka, wannan halak ne. To don haka mu yanzu gaskiya ba ne da ƙarfin da zan ɗauki nauyin da za a ke fira da ni a gidan rediyo. Duk yadda ku kai da jin daɗin karatuna, dole sai dai ku yi haƙuri har sai Allah ya kai ni matakin. Idan Allah ya kawo wani shi zai ɗauka ake fira da ni a gidan rediyo, fa ni'ima. Idan kuma ni na samu nauyin da zan ɗauki nauyin kaina da kaina a gidan rediyo, shi ma alhamdulillah hakan ya yi. Amma yanzu gaskiya ina shiga falo na ne, idan ka duba nan ga tambari na, bari a haska maka ka gani. Wannan shine tambari na falo na. Nan duk inda ka ga na yi postun da irin wannan abun anan, to falo na kenan, anan nake yi. Amma zuwa gaba in na samu dama a gidan rediyon dan ai program da ni, ai ba zan ƙi ba. Kuma akwai tambayoyi masu ma'ana wanda take yanke muke so mu bayar da su a maido mana, domin za a fi ƙaruwa. To amma gaskiya nan a falo na nake karatuna, nake sakin sa. In Allah ya sa ka ci karo da shi a media ka karu da shi, idan baka samu dama ba kuma shi kenan. Dan haka sai Allah ya haɗa mu a karatu na gaba, domin yanzu dai gaskiya muna yin shi a falo ne, bamu kai ga shiga gidan rediyo ba. In Allah ya ba mu ikon shiga gidan rediyo kuma shi ma za mu sanar da ku mun fara karatu a gidan rediyo. Allah ya haɗa mu da damar. Wassalam.